Mubarak. Mijinta ce ya bar miki ƙaryar yana da kwazo, kullum gidan shi sai an sanya shi wanke-wanke. Ki hattara ki dai iya bakin ki yar ta'adda, idan ku ki ba shakka za ki yi hawaye. Ya zo yana ta yi miki ƙarya kina ta yaƙi, so kar ki gan shi ka toto shi ya saci keke. Kullum gidan shi mata na sa shi wanke-wanke, wata ran abin da za a ci ma sai ana yi da gaske. In ma giyar ƙauna kika sha za ta sake maye. Malama ki bar wajen nan dan yau ina kusace, kuma gida ki zauna ki tankaɗan marece. Bakar gara gwanar aikin babuyar itace, kin yaudare ni dole ki zo ki ta lauye-lauye. Rannan yana gane a gabana ake ci saka, akan jaka guda na ga an caci mai kwalarka. Kana ta lallame hada ƙaryar ana kiranka, rannan saura kaɗan muga gardi yana hawaye. Wani me haɗin ka da wannan take matsama, ta ja jiki ta bar gunnan ko ta ƙara rama. Alkawar mu kai aure za mu yi shi bara, a gidansu an amince mini manya har da yara. Na kai kudin sadaki an yarda babu kyara, ashe yar yaudara ta ne za ta sa a shara. Ranar biki ko sai gashi tana ta lauye-lauye. To ita din da Allah wace ce ni fa ban sani ba, ita ba ni siya kuma ba yar jagaliya ba, ita sai zuba take ban san mai take faɗi ba. Ta zo ta tsinka sakar da ba za ta kuma iya ba, shirin ubangiji ya fi gaban karo da gaba. Ke ja'irar gaban inna uwar dadi da zamba, dama ki ja jiki dan baki taki nasara ba. Ina da hankali ni ba za na dau zuga ba, lallai ko zaki sundama kogin marar tunani. Ko rijiya na fada lillahi zai cire ni, igiyar zuga zugin ki ta kasa kulla da ni. Kuma ni da shi amana ne babu mai rabawa. To wannan faɗan na 'yar Islama da 'yar daba ne, yau an mulala karya mai kwakular tukane. Kaza a kan siminti yau babu tone-tone, kuma dole ne a bar zago ya gudu da zane.